Gaskiyan rayuwa, gaskiyan rayuwa. Gaskiyan rayuwa. Uwar gida ku sori mana, ku sori da Allah, ku sori. Dan baba ku sori mu samu a gaba. Ya Allah sori muke, nawa za ka kuma nan ba dariya. Dari uku zan baka. Allah ba dari uku. Dari uku ne da Allah ya sori. Mu je mu gida mu je. To mu je. Dan baba ya sori ka shiga. Uwar gida shiga. Wani gida nake gaya miki yau akwai shan AC. Dan baba yau za ka ci namun kaza. Mana. Ya kai. Ayo na ga. Zan ci kaza. Yau ba mu ba. Nama yau akwai ga AC ga manyan motoci. Gaskiyar rayuwa. Da gida wannan kuna. Me gida? Wannan kuna za ku sha yawa. Ayo ne ke gaya miki wanda wannan gadon mai. Yau ba za a sauta ba dai. Za a hau mai gado. Abin da ga an aiki maza. Ka damu. Yawa mai gida sannu da kokari. Ko riga ku fito dan baba. Yawa mai gida ga kudin ka. Yawa kai kokari sosai. Nagode fa. Mana. Yawa dan ai nake ga ma dan ba wannan gaba ɗaya ya zama mallakin ka. Baba kalla da wannan abu. Akwai su da yawa ta ciki. La baba kalla wannan abu ne. Kai wa ga ma wannan mota ce Benz kenan. Su ne. Ka ga jan da Allah. Dama hajiya ka haka take cikin kuɗi tabban mu can. To yau mu ma za mu taba. Za mu fara. Wannan kaɗan daga cikin dukiya hajiya kenan. Ai shi sa ke gana ya maganin ta. To mu ma mun taho za mu ci namu yaba. Wannan shegin yaron fa ya zamu yi da shi mai gida? Karki da mu gida. Shi ma sannu a hankali za mu sayar da zamu da shi. Yayi kamata. Dan baba mu je ciki. Tawa ba Wani gida da Allah kin zai da rayuwar mu ke kyau. Ga kin yanzu ko yanzu kake wa yanzu kin ƙara kyau da Allah. Wallahi ko na ganin Ga kin kin yi fresh. Wallahi Rayuwa ce. Ai rayuwa nake ga miki cikin daula akwai daɗi. wallahi bari zuwa maka lemu ko? Yawwa uwar gida Allah ya miki albarka. Yawwa dama uwar gida akwai magana nake so mi da ki. Magana yaron nan dan Hajiya. Fesa wai? Kwarai akan fesa. Uwar gida dama magana ita ce. Kin ga yanzu lokaci na ina tafiya. Kwarai. Kin gane ko? To dole yanzu mu dauka mu yaron nan mataki. Kamar yadda na ga miki tun farkon shigowa mu gidan na ga miki za mu dauka masa mataki. To dole ne yanzu mu san wani irin mataki ya kamata mu dauka masa. Gaskiya ne. Matakin shine uwar gida. Kin ga dole wannan yaro mu dakatar da karatunsa. So da kin san muddin haƙin ya girma dukiyar nan fa ba ta mu bace tashi ce. Kin fahimci abin da ke Sai ni? yi wayo da shi. Gaba ɗaya dukiyar za ta dawo hannunsa mun kuma za mu tashi a tutar babu ba ma da ko To me kwandala. kana muka shi almajiranci? Idan muka kai shi almajiranci za a gani saboda kakana nan kin ga an bani amanarsa. Abinda za a yi yanzu To menene mai gida? to gaskiya uwar gida a gani na dole ne mu ce shi a boko kin gane ko yadda zai taso mu rinka jujjuya shi duk wasu wahalhalu mu rinka bashi ya rinka jin tsoron mu kawai shine mafita gaskiya so da kin ga ɗaya ne muke da shi dan baba ke Sannan kuma idan ma ba mu yi haka ba idan ya tashi zai rena mu ba zai ji tsoron mu ba. kwarai shi yasa nace miki kawai mu ce shi a boko me shi dan aikin gida haka ya kamata a yi Shi kenan mai gida za a yi abin da ka ce amma yanzu mu bar wannan magana kan mu ji daɗin rayuwa tunda komai ya zama namu yanzu. a to shikenan kwarai kuwa kuma ya zama namu Gaskiyan rayuwa. Gaskiyar rayuwa. Gaskiyar rayuwa. Riƙon amana.